wannan matsala da muka ce za mu yi bayani a kanta, wallahi matsala ce mai matuƙar muhimmanci da girma, kuma matsala ce mai matuƙar haɗari, domin kuwa matsala ce wadda mu ba mu ga annabi sallallahu alaihi wasallama ne ba, don haka babu makawa sai mun yi taka tsantsan wajen bayyana ainihin duk abubuwan da za mu bayyana. Anan ne muke kira ga 'yan uwanmu musulmi akan su ji tsoron Allah, su ba mu kyakkyawan haɗin kai wajen saurare da kuma rubuto tambayoyi masu ma'ana a ƙarƙashin ainihin musamman abubuwan da za mu tattauna a kai insha Allah. Don haka masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda na gabatar a farko cewa za mu siffanta sallah ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wato na yi matuƙar sha'awar irin yadda na ga kuna gudanar da addini a garin nan, duk da cewa ku ne al'aƙalliya, wato ku ne minority, ku ne kaɗan, musulmi ne kaɗan a garin nan, amma aka samu bayan Allah daga cikinku suka tsayu akan cewa sai a samar da masallaci, wanda ni ina fatan wannan masallaci nan gaba ya zama ɗaya daga cikin masallatan juma'a insha Allah. To kuma kun bani sha'awa a yadda kuke da karɓan gaskiya kai tsaye ba tare da wani jayayya ba. To amma a ƙashin gaskiya babu mamaki, domin dama asalin mutanen da suke wa gaskiya jayayya su ne mutanen da jahilci ya katutu a kansu, amma mutanen da Allah ya haskaka su da hasken ilimi, kowane iri ne ba a samu suna yi wa wani ilimin ko da ba irin nasu ba jayayya, sai dai in ba su fahimci nasu ilimin ba. Wannan shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya girmama ahlul kitabi waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya aiki Mu'azu ƙasar Yaman, sai ce in ka je ka fara kiran su zuwa ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan suka shaida la ilaha illallah, sai kuma ainihin ka karantar da su sallah. To a farkon magana sai da annabi ya ce ka sani cewa za ka je ka samu wasu mutane ne masu littafi, wato ba jahilai za ka je ka samu ba. A ƙashin gaskiya shi musulmi duk wani sharri da ya same shi ƙarshe sai ya juye ya zama alheri. Turawan mulkin mallaka sun zo da ainihin ilimin boko a ƙasan nan, ta iya yiwa manufarsu su amfanar da mu, ta iya yiwa manufarsu su cutar da mu, ko ma wacce irin manufa ce, mu dai musulmi karatun boko ya zame mana alheri. Domin mafi yawancinmu da ke zaune a nan ba mu zo garin nan ba sai sakamakon aikin gwamnati da aka ɗauke mu sakamakon karatun boko. To amma kun ga yanzu nan aka yi sallar magariba kafin isha wani ya zo ya musulunta, wanda ashe da musulmi ba su taho nan sun zo sun zauna ba, ƙarshenta wannan da ya musulunta ba zai iya tafiya Kano ko Sokoto ko Zamfara ko Katsina ko Gombe ko Yola ya je ya ainihin musulunta. To gaskiya kuna yi wa musulunci gagarimin aiki, kuma ku sani ku wakilan musulunci ne. Wannan amana ce da Allah ya baku, wanda babu wani sakamako a kanta sai aljanna. To haɗarinta shine in kuka yi sakaci, mutuncin musulunci ya zube a hannunku, to al'amari kuma zai zama tuhuma akan tuhuma. Ba ma fatan Allah ya nuna mana haka tare da ku. A cikin alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki ya yi magana dangane da ainihin sallah, game da cewa ita sallah ɗin nan shari'a ce wadda ya shar'anta wa annabawa baki ɗayansu. Wannan ainihin sallah da ya shar'anta wa annabawa baki ɗayansu, Allah ya ba mu labaran kaɗan daga cikin annabawa a cikin ainihin alƙur'ani.
game da ainihin wani bawan Allah daga cikin ainihin manya-manyan annabawan Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin ba mu labarin Ibrahim da Ismail da Isa da Shu'aibu da Dawud da annabi Yunus da dai ainihin sauran manya-manyan annabawa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Amma kafin nan sai da Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana a dunkule cewa duk annabawan da suka gabata da al'ummomin da suka wuce Allah ya umarce su da yin sallah. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zaka wa dhalika dinul qayyima. Allah ya ce annabawan da suka wuce da al'ummomin da suka gabata ba a umarce su su yi komai ba sai su ainihin wato bauta wa Allah suna masu tsarkake addini ga Allah shi kadai. Ibadar duk da zaka yi zan ka tsarkake Allah, babu shirka babu bid'a a ciki. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya ce in an ainihin yi ibadar, an tsarkake Allah game da ibadar a tsayu akan haka. Wato ba bautar Allah kaɗai ba, amma so ake ka fara bautar Allah hatta ya atiyakal yaqin, har mutuwa ta zo ta same ka kana bautar Allah. Kar ka fara daga MSS kana secondary school, MSS university, MSS kana corpus, shikenan ka gama a samu aiki ba ruwanka da sauran musulunci. A'a, ba haka ake nufi ba. Allah cewa ya wa'bud rabbaka hatta ya atiyakal yaqin, ka bauta wa Allah ubangijinka har san da yaqini zai same ka. Menene yaqini? Har mutuwa ta zo ta riske ka. To tsayuwa akan bautar Allah ya fi bautar Allah wahala. Shi yasa bautar Allah sai aka shar'anta mana ita 'yar kaɗan. A yini minti nawa kake ɓatawa wajen sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha? Ba a ce ka wuni kana sallah ba, don aka ce ka wuni kana sallah yau in ka wuni gobe ka wuni jibi gudu za ka yi. Amma sai aka ce da asuba tashi, in kai sallan nan ta minti 5 minti 10 ya isa, tafi ka je kai ta harkokinka. Kar ka sake sallan nan sai sanda azhar ta rana ta zawali. Lokacin da rana ta gushe din nan sallah azhar bai wuce ka bata minti 5 minti 10 ba. Tafi kai harkokinka har bayan kusan awa 2, sannan kai sallar la'asar, sannan kai harkokinka kusan bayan awa 2, ka zo ka sake sallar magariba, haka bayan kama awa 1 ka zo kai sallar isha. Daga nan kuma har alfijir ya bullo, awanni masu dama duk harkokinka za ka yi ta yi. To amma ka tsayu akan haka ake so, don haka aka shar'anta maka abin kaɗan. Domin al-istiqama, tsayuwa akan bautar Allah yana da wahala. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shayyabatni hudun wa akhwatuha, suratu hudu da yan uwanta ta sa na yi furfura tun lokacin furfura bai zo mini ba. Wato wahala tana sa mutum ya tsufa, wahala da gigi cewa da fargaba tana sa furfura ta fara fito maka. Shi yasa kake ganin yanzu sai ka ga saurayi dan shekara 30 ko 25 ko 20 sai ga furfura ta fito mishi. Me yasa? A da haka ba ta faruwa. Da sai mutum ya shekara 40 furfura ba ta fito mishi ba. Babu fargaba a da irin yanzu, babu tashin hankali, babu damuwa, babu yunwa, babu wahala. Amma yanzu waɗannan abubuwan sun yi yawa. To annabi sai ya buga mana misali a cikin hadisi sahihi da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito. Annabi ya ce shayyabatni hudun wa akhwatuha, suratu hudu da ita da yan uwanta da suka sauka saboda firgicewa da ne sai da furfura ta fito mini. Annabi yana nuna lokacin furfura bai ba, amma da suratu hudu ta sauka sai ya ruɗe. Me yasa? A cikin waɗannan suratu hudu da yan uwanta da suka sauka sai da suka zo da wata aya da annabi ya ce aya ta mishi nauyi, da Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ya ce ka tsaya akan hanya kamar yadda aka umarce ka, da kai da duk wanda ya tuba ya bi ka, kar ku sake ku kauce daga kan hanya. Manzo Allah ya ce wannan aya ta gigita ni sai da furfura ta fito min, domin cewa in tsaya akan hanya kamar yadda Allah yake so, ya ce wannan abu akwai wahala. To in muka dubi wannan abu da kyau jama'a, shine Allah yake gaya mana anan, yake cewa ba umarci mutane su komai ba sai su ainihin bauta wa Allah suna masu tsarkake ibadar su ga Allah maɗaukakin sarki, sannan su zama hunafa'a,
su rabu da duk wata hanyar bata, su rabu da duk kafirci, duk bid'a, duk shirka, duk fasikanci, duk nau'in sabon Allah, su tsayu akan hanyar Allah maɗaukakin sarki. Duk wani abu wanda ya saba ma Allah ka bar shi. A nan ne Abdullahi dan Mas'udin, kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Muslim da al-Imam Ahmad suka ruwaito, ya ce manzon Allah ya zo wata ran sai ya zana mana zane haka dogo layi, a gefen shi sai ƙananan zane haka daban-daban, sai ce wannan dogon zane da kuka gani to ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya, a gefenta kuma akwai hanyoyi daban-daban waɗanda shaidanu su kuma suka tsaga wa kansu. Akan kowace hanya akwai wani shaidani ya tsaya yana kiran mutane zuwa ga bata. Shine ya karanta wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi wannan hanya ɗoɗar, kar ku sake ku bi waɗannan hanyoyi da ke dama da hagu. In kuka bi wasu hanyoyi ba na Allah ba sai su raba ku daga bin hanyoyin Allah. To don haka abin da nake nuni a nan shine za mu koyar da yadda annabi yake sallah insha Allah. Ba muna nufin in muka koyar ka yi nan da zuwa azumi ba, bayan azumi kuma ka tuba ka bari, ba haka ake nufi. Ana nufin in aka koya maka sallar annabi haka za ka yi ta yi har ran da za ka mutu. Haka Abu Huraira yake, babban malami ne cikin malaman fiqhun hadisi. al-Imam Abu Huraira sahabi ne. Wata rana ya zo yana sallah sai ya karanta aya ta alqur'ani wa idza qila lahum usjudu wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjuduna. Kafirai in ana karanta alqur'ani ba sa sujuda. A cikin sallar isha yake ma mutane limanci, sai ya faɗi sai ya sujuda. Abu Huraira ya ɗago ya ainihin ci gaba da karatun sallah. Da aka yi dadda sallah wanda dattijo ya zo ya kama hannun shi. Abu Huraira mai kenan kuma sabuwar sallah za ka kawo mana? Abu Huraira ya ce wallahi haka na ga manzan Allah yana irin wannan sallar, kuma har mutu wallahi ba zan daina ba. Don wai karka ɗauka matsalar mai sauƙi ce, matsala ce babba. Wurare ne guda 13 zuwa 15 a cikin alƙur'ani. Duk inda ka karanta ana so da zaran ka kai ƙarshen inda za a yi sujuda ka faɗi kai sujuda. Ita ba sujuda ce irin wannan da aka ba sujudar sallah ba ce, ita sujuda ce ta tilawa. Ko a wajen sallah kake karatu, ko a cikin sallah kake karatu, ko a ina ne ake karatun alkur'ani sai a yi sujuda. Haka sunna ta ce. Manzan Allah in aka saukar da alkur'ani sai zo ya samu gungun kafirai suna zaune, sai ce ya ku mutanen Makka, Allah ya saukar min da wahayi, kuna so in karanta muku? In suka ce eh, sai ya tsaya ya karanta. In suka ce a'a sai ya wuce, dan babu dole a musulunci. In mutum ka zo mai wa'azi ya ce ba na so, ka wuce ka bashi wuri. We are not Jehovah Witnesses. Jehovah ne za su zo su kwankwasa kofarka, an zo maka wa'azi a ce ba a so, a ce sai sun yi. A'a, addinin musulunci in ka ce za ka yi mutum wa'azi ya ce baya so, sai ka rabu da shi. Haka hadisi ne cikin Bukhari. Mutanen Maka, kuna so Allah ya saukar da wahayi, kuna so in karanta? Eh, sai karanta. A'a, sai ya wuce. Ran nan sai suka ce suna so, ya zo ya karanta musu alkur'ani. Sai aka zo cikin inda za a yi sujuda cikin suratun najmi, manzo Allah ya faɗi yi sujuda. Duk kafiran da ke wurin sai suka yi kara, tunda su kafirai ne ba za su yi wa Allah sujuda ba, amma tunda dai sun amince a zo a yi musu karatun, to sai suka yi kara su ma sai suka yi sujuda. Sai wani kafiri kwaya ɗaya ce a ni kam ba za ta yi ba, sai ya ɗauko dutse sai ya sa a goshin shi haka ya ce shi wannan ta ishe shi. Ya yi sujuda gardawa. Azan gardawa ba sa sujuda a da. Gardi in ya ado ya wanke riga shi ya goge karin wandon shi ya saiti, ba zai sallah ba. Gardi ne fa, ba zai ba zai sallah ba. In aka zo sallah kawai sai ya ɗauko tsingaro sai kwakwafa ya ce ni wannan ya ishe, kuma gardi ne har da Qur'ani yake yi. Abdullahi dan Abbas da ke bada labari ya ce wallahi wannan mutum sakamakon wulakanci da yawa Qur'ani sai da naga an kashe shi a wurin yakin Badar yana kafiri. To Imamu Muslim sai ruwaito ingantaccen hadisi, annabi ya ce duk sanda aka karanta ayar sujuda, idan musulmi ya faɗi ya sujuda, sai ainihin shaidan sai ya gudu yana ihu yana cewa na shiga uku, na yi asara.